maganar nan ce da take yawo kuma mun ji ta, da munafurcin da ake kewo kuma an furta. Haduwar hanya ta hada dama da zaman mota, da bakar niyya kuka shirya kuma mun bata. Bana alkunyar da kuke bure ku ga karshen ta, a yan kare mu ga tasirin tafiyar data. Ku yi soyayya ta ganin fuska kuma karya ne, fara'ar kunya da kuke wannan tuni mun gane. Tuni kun sauya da baka siffar kuma gauta ne, ku yi alkhairi matsalar sharri dan aike ne. Mu shuru zami jama'a sun san matsalar ku ne, kunyo sharrin kunyo sukar mu ji mun danne. Wani baiwa ne wani wane ne da yake burin gaba. Inji Husainin Danko mai nutsuwa ko da zai gane. Inji Husainin Danko sakon nan ko kai wane ne. Inji Husainin Danko kai mai zagin kan kai zagin tuni mun gane ka, har mai jefa to kai jefan ka yi mun kyale ka. Sai al'umma su lance ka mu ga ranar hauka, ikon Allah ya gizon mike da na yau tatata. Dukkan kofan da ya so buɗan wani bai toshe ta, bana niyyar wani ne zagi a cikin wakata. Jama'a amsa ku zamo shaida ku bi lissafinta, wasu ke mita da rashin hujja a wajen gane ta. Da ganin yaro a gidan hero tuni ya fafata, haƙuri ya sanya ruwan sanyi ya dafa mun ganda. Magana jari da salon harshe ya haɗe har ganda, a cikin sirri na ji labarin da kara zan danda. Bana ta sauya baɗi zan gyara na ga wane ne babba. Ni ne makurar 'ya'yan fanka, yau kun yi mafarki kun farka. Yau kun gazo sora iska, don kun ji na farko kun ɗauka. To sai na biyun ya hau taska, wai mene menene naku, wai me na aje zai dame ku, kuma in na rasa ban roƙon ku, kuma ba na shiga harka taku. To ɗazu kuna ni ne naku kuma yanzu kuna na dame ku. To